wannan ya sunansa ne Gandala ya sa masa. To tun da ku haka ne ya zama wajibi a zagaya wannan sati ɗayan ba bacci, wannan sati ɗayan ba hutu, wannan sati ɗayan ba gajiya, wannan sati ɗayan ba ƙorafi, wannan sati ɗaya ne na aiki sai mun tabbatar cewa mun kori matsayatan Najeriya daga cikin bila, sai mun kori Boko Haram daga cikin bila, sai mun kori kidnapping daga cikin bila, sai mun kori banditry daga cikin bila, sai mun kori yajin aikin malaman makaranta daga cikin bila. Bayan sati biyu mu sake dawowa mu zo a Kano mu kori satar dala, mu kori yanka makabarta, mu kori yanka masallaci, mu kori yanka makarantu, mu kori rusa katangar Kano, mu kori rusa tarihin Kano, mu kori hada fitina a cikin makaranta, mu kori hada fitina cikin malamai, mu kori hada fitina cikin masarautu, mu kori hada fitina cikin 'yan kasuwa, mu dawo da bawa yara karatu kyauta, mu dawo da bawa yara abinci 'yan firamare kyauta, mu dawo da bawa 'yan firamare da sakandare uniform kyauta, mu dawo da ba da littattafai kyauta, mu dawo da gina ajujuwa, mu dawo da sa kujeru a ajujuwa, mu dawo da kawo kayan aikin malaman makaranta a sami ilimi ingantacce in the best world practice. Sannan haka mu tafi har zuwa sakandare, har zuwa tertiary institution, sannan mu ci gaba da ɗaukan 'ya'yan talakawa, 'ya'yan Kano muna kai su ƙasashen waje, suna samun exposure, suna samun experience, suna samun education 3 in 1 a haɗe. Su dawo da masters, su dawo da PhD, su zama scholars, su zama experience, su zama exposed, su zo su taimaka mu gina jihar Kano, mu gina Najeriya. Mu ci gaba da tsari na lafiya kyauta, kati kyauta, magani kyauta, gado kyauta, haihuwa kyauta, awo kyauta, kayan haihuwa kyauta, kayan barka kyauta, komai kyauta a tsarin lafiyar jihar Kano gaba daya. Mu ci gaba da, mun sani an shiga shekara 8 ta yunwa da talauci a Najeriya da jihar Kano, musamman jihar Kano. Abin da sai ce musamman jihar Kano, wasu sun yi sa'a a jihohinsu sun samu masu ɗan dama-dama. To mu sai aka ce an koro mu daga wuta da muka zo sai daga frying pan sai muka fada wuta. Daga kaskon suya a ƙasa muka taho da gudu jihar mu sai muka fada wutar direct. Saboda tsiyar ƙasan ta fita sama. Ita tsiyar ƙasan gaba da gaba take da kai. Zuke imani take, zuke ruhi take, zuke awa barna kan barna suke. To za mu yi tsari na empowerment, taimakawa mata, taimakawa matasa kan sana'u da yadda Allah. Lokacin da Rabi Musa Kwankwaso ya gama shugaban ƙasar Najeriya shekara 8, a lokacin Abba Gida zai gama gwamnan jihar Kano shekara 8. Alheran da za su yi guda biyun nan, duk wanda yake Kano in ya fito, ko mace ko namiji, ko yaro ko babba, ko ya tafi makaranta, ko ya tafi wajen aiki, ko ya tafi kasuwa, ko ya je ya buɗe shagonsa na sana'a. Ba mai zaman banza, ba mai rashin abin yi, kowanne za mu ɗauke shi da yadda Allah mu ɗora shi a tafarki ta gurbin da ya dace da shi. Wannan shi ne tunaninmu, wannan shi ne tsarinmu, wannan shi ne gwamnatin da za a ba ku. Ya zama wajibi akan wannan, ya zama wajibi bisa ga wannan tsarin, ya zama wajibi bisa wannan aƙidar, ya zama wajibi bisa ga wannan tunanin, ya zama wajibi mu tashi babu dare babu rana ragowar kwanakin nan 7 mu tabbatar mun zaɓi jam'iyyar
wani abin ban sha'awa sun ce tsintsiya shara ai dama mai kazami ne ke shara to mu babu dauda a nan kuma nan yawancin musulmi ne mu a aljanna ba a shara muna so fiddi ne aljanna fil akhirati aljanna NPP kenan shi sa muka kawo kayan aljanna kayan marmari kayan itatuwa su ne abincin 'yan aljanna saboda haka a duniya aljanna a lahira aljanna gaba ɗaya tsarinmu muna haɗa kanmu mu taimaki junanmu mu taimaki mai ƙarfi mu taimaki mara ƙarfi mu taimaki 'yan uwan mata mu taimaki matasa mu taimaki tsofaffi mai tsari mai kyau mu tabbatar da cewa jihar Kano ta zama kamar kowace irin jiha a Najeriya ta yi fice ta zama kamar kowace irin jiha a duniya da muke zuwa ike ba mu sha'awa saboda tsari su suka yi nasu mu ma da yadda Allah mara mu iya kuma za mu yi za mu iya sami wanda ice zai karo da wannan tsarin to ya zama ma abin tausayi farko dai a zuciyarsa ba zai iya fitowa ba ya san zai ce zan ma dodo zai gani ko ina a lokacin ya ga abin sana ba a titi ya ga abin sana ba a kunshi a mota fito ya ga abin sana ya ce ba dobi abin sana ba ya dawo duk inda ya zaga zai ga abin sana ba in ya bar Kano Central din ma ya tafi doguwa zai je ga abin sana ba a doguwar abin da suke jiya canja ƙuri'a sata ƙuri'a ya ga result INEC ta yi mana maganinsu a wannan INEC ta yi mana maganinsu a wannan Allah ya yi mana maganinsu a wannan alƙunutun da kuka yi to sun ce ina alƙunutun suke to yanzu mun faɗa musu ga inda alƙunutun bayan Allah da aka zalunta take INEC su ce ta yi mana maganinsu sun ce ba mu da kuɗi to amma muna da aƙida ba mu da kuɗi muna da aƙida ba mu da kuɗi ba ma bara ba mu da kuɗi ba ma maula ba mu da kuɗi ba ma cewa a mintsine mu a ba mu jiya ba kuɗin muka yi musu abin da muka yi musu to yanzu su shirya da sannu mun ɗau tawaga ga bara dai na a gindinmu sun zo sun ɗau ɗamara za mu hau mai musu sukuwar sallah sukuwar sallah idan muka fara da kumbotso na gangara mu dobi in fada garin malam in dawo kura in taho da wakin kudu in tsallaka warawa in shiga gezawa in fada mun jibir in dawo ungwaggo in shigo dala in fada nasarawa in gangaro tarauni in dawo municipal in shiga gwala in karasa aiki na a wajen wannan ci saboda haka ina ƙara kira saboda mahimmanci goyon mata tawagar Hajiya Nafi na kirawo duk ciyamomi da sakatorori na kwamitinmu na Kano Central gaba daya su ne nan kuke kallon su na kira daraktoci na local government 15 suna nan kuna kallon su na kirawo ragowar deputy daraktoci na Kano da kan contact and mobilization zuwa organization zuwa gasinan duk daraktocinmu ICT waye duk sun zo sun halara uwa Obama ga deputy Director General Kano Central Honorable Ali Yahuza Gano ina nan wajen to yanzu in na fara kiran wannan baradin nawa aka gansu wani tim ne suke da shi da zai iya tinkara mu ba su da shi wallahi ni da ma zan ce ma da zaben yanzu a dawo da ba ma yanzu nan ta mafarauta suke cewa ko yanzu nan to yanzu nan ma abu a jiya fatan Allah ya bamu nasara zan kirawo sunayen 'yan tawagar Hajiya Nafi za mu karɓe su da sunan Allah sun yi shahada
sun dawo tafiya dama annabin rahama za mu annabin rahama manzan tsira sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana cewa kana aiki irin 'yan majalisar jiha guda 40. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan zan kira ita Hajiya Nafi don ta zo woman director women mobilization ta sa mata mayafin alheri, mayafin kwankwasiya domin ta tabbatar mata da cewa haihuwa kyauta, asibiti kyauta, auren zarawa kyauta, auren 'yan mata ma kyauta. Kanawa mu kara fada yayin jama'an ta yau za mu bada gada yayin jama'an ta ga abba ya dawo yayin jama'an ta da ya zo ana da yayin sani abu ya dai wasan sani abu ya dai wasan sani abu ya dai wasan ana da yayin jama'an ta mai guri ya zo ana da yayin jama'an ta mai guri ya zo. To, a matsayin na ɗan autansa, insha Allah.